A ƙarshe ina kira ga al'ummar musulmi da mu saka ƙasar Iran a addu'a Allah ya ba ta nasara akan Yahudawa. Waɗannan Yahudawa da suke shirin shafe Iran daga doron ƙasa, gobe kuma za su koma kan Saudiya, jibi za su iya komawa kan Pakistan, gata za su iya komawa kan Turkiya. Dama ƙasashe masu ƙarfin a duniya waɗannan guda hudun ne: Pakistan, Iran, Turkiya, Saudiya. To duk a mafɗinsu za su share waɗannan gaba ɗaya. To kan mu yadda da muna saɓani da su a wani ɓangare na addini ya sa muna gani a afka musu mu yi murna ko mu ji daɗi ko mu goyi baya. Gobe kanmu za a dawo. Akwai dalilai guda hudu. Akwai dalili na shari'a. Dalili na shari'a shine dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko da akwai saɓani a musuluncinsu. Dalili na biyu, in ma muna da saɓani da su, suratul Rum ta sauka. Lokacin da suratul Rum ta sauka, fada ake yi tsakanin Iran lokacin suna maguzawa da kuma Italy Rum lokacin su kuma suna Kiristoci. Sai fada ya kaure tsakaninsu. Da fada ya kaure, sai duk maguzawan Makka sai suka goyi bayan Farisa a lokacin suna maguzawa. Su kuma duk musulmi sai suka goyi bayan Rum tunda su kuma Kiristoci ne. Saboda da ba ma guje da Kirista in ana fada, to ai Kirista ya fi maka ba ma guje. Domin shi akalla ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai manzanci, ya yadda akwai kaza. Sabaninku da shi akwai wata fuska da za ku iya haduwa, amma wancan ba inda za ku haɗu da ba ma guje. Sai Allah ya saukar da suratul Rum, ya nuna goyon bayan da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bama Rumawa. Allah ya goyi bayan, har ya musu bisharan cewa zai taimaki Rumawan akan maguzawan. Yace alif lam mim gulibatur rum fi adnal ard wa hum min ba'd ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Ashe taimakon da Allah ya bawa Rumawa wanda suna Kiristoci akan Farisawa a lokacin suna maguzawa ya faranta wa mu'minai rai, saboda fada ne tsakanin maguzawa da Kiristoci, sai musulmi suka goyi bayan Kiristoci saboda sun fi kusa da su fiye da maguzawa. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku shine dalili na zamantakewa. Waɗannan mutanen rarraba kan jama'a suke, makiyan kowa ne su, kowa suka samu shafe shi zasu. To idan suka kai ma wani hari, kace ai wanda ake kaiwa harin nan ba dawo bane, to shi ma lokacin da aka kawo maka sai ce kai ma ba nasa bane. Kun gane? Amma muka haɗa kai, kowa aka danne shi, mu taru mu taimaka ma, to gobe mu ma za mu tsira baki ɗaya. Sannan dalili na hudu shine dalilin unsur akaka zaliman aw mazluman. Tsakanin Iran da ƙasar Yahudu, waye azzalimi wa aka zalunta? Kowa ya san Yahudawa su suka zalunci Iran. Kai ne ka ɗinka babban riga ka sa a jikinka, sai ka ce ka haramta ɗinka kowa ɗinka babban riga ya sa a jikinsa. Adalci ne wannan? Iran, ƙasar Yahudu ta mallaki makamin nukiliya. A ƙasashen musulmi kaf Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Ta kaɗai take da nukiliya. Duk ƙasashen musulmin nan sama da 54, Iran ce, Pakistan ce kaɗai take da nukiliya. Sai suka ce to tunda mu mun mallaka, sai suka ce ba wani wanda ya isa ya mallaki makami a duniya. Akwai adalci a cikin wannan? Tunda kuna da shi, kowa ya zama yana da shi, don ana tsoron ka kana tsoro sai a zauna lafiya. So da haka unsura kaka zaliman aw mazluman, mun tabbatar cewa a wannan fada Iran aka zalunta. Me zaluncin su ne Yahudawa. So da haka muna taimaka musu da addu'a, mu sa su a cikin sallolin mu, a qiyamul lailin mu, a wajen tarurrukan mu, da wajen wa'azin mu, mu ta addu'a Allah ya taimaka musu su shafe waccan ƙasa daga doron ƙasa. Sannan akwai kuma dalili na ƙarshe shine dalilin zamantakewa. Shi wannan zamantakewa da ake a duniya, ko kaji ko kaso in ka tashi raba duniya biyu zaka raba ta, duniyar kafirai da duniyar musulmi. To ko kaji ko kaso Iran zaka sa ta ne a cikin duniyar musulmi ba a cikin duniyar kafirai ba. To saboda haka koya za a yi dai dole mu yi hakuri, mu goya musu baya, mu yi musu addu'a, mu taimaka musu, Allah ya ba su nasara akan Yahudu, Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmi, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya taimaki wanda aka zalunta akan wanda ya zalunce shi, Allah kawo duniya zaman lafiya. Masu kera makaman mugunta suke son su afkawa al'ummar duniya a kashe jama'a, Allah kai ya ba su sa'a, Allah kai ya ba wa Yahudu sa'a akan al'umma ko a ina suke. Allah muna roƙonsa afuwarsa. Kuma wannan bishara ce can ƙarshen duniya, lokacin da Mahdi zai bayyana, Annabi Isa zai bayyana, za a yi faɗan ƙarshe kuma da Yahudu za a yi.
daga Yahudu za yi, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba Yahude saboda wutar da za a dinga yi masa za su shiga bayan bishiya su kuya, bishiya za ta ce zo nan ga ba Yahude zo ka kashe shi a bayan. Bishiya ɗaya ce, wata bishiya da Yahudan suna ta shuka ta yanzu, ita kaɗai ce za ta boye ba Yahude. Lokacin da wani ana faɗa lokacin a tsakanin Misra ne da Yahudu, sai wani ya gaya wani ba Yahudi wanda ya ce mun yadda annabin ku gaskiya ya faɗa amma ba ku bane, ba ku bane. Yace saboda ku kuna zina, kuna shan giya, kuna fasadi, kuna kaɗe-kaɗe da raye-raye, kun ƙi bin shari'ar Allah, kun ƙi bin dokan Allah, da haka mun san irin ku za mu gama da ku cikin sauƙi saboda kowa ba ku ba abin da annabin ku ya ce. Saboda muna son taimakon Allah mu yi me? Mu riƙe tauhidi, mu riƙe sunna, mu haɗa kai, mu yi ƙarfi, mu so juna saboda Allah, mu ƙi maƙiyan Allah saboda Allah, mu haɗa kanmu mai ƙarfi guri guda, mu rage sabo da laifuffuka, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara halayenmu. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa